Maganin waswasi a cikin sallah. Uthman ibn Abil As Allah ya kara masa yadda ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Rasulullah ya manzan Allah inna ash-shaytana qad hala baini wa baina salati. Lallai shaidan ya shiga tsakanina da sallata yana sanya min waswasi ya raba ni da sallana wa qira'ati da kuma karatuna a cikin sallah yalbisuha alayya yana rikitar da ita a kaina ta yadda idan ya fara sallan kenan sai ma mance wani hali ke ciki ya fara tunanin nan ya fara tunanin can fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallama sai annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yace zaka shaytanun yuqalu lahu khinzabun shi ai wannan wani shaydani ne wanda ake kiransa khinzab fa idza ahsastahu idan ka ji shi bi ma'ana idan ka ji wannan waswasi din yazo to ka sani wannan shaydani ne yazo yake sanya maka wannan waswasi to idan ka ji yazo maka fata'awwaz billahi min ka nemi tsarin Allah daga shi daga wannan shaydani din watfil ala yasarika thalathan sannan sai ka dan yi tofi a gefen hagunka sau uku abinda mutum zai yi idan ya fara sallah sai yana samun waswasi yana tunani a cikin sallansa sai ya isti'aza ya nemi tsarin Allah a'udhu billahi minash shaitanir rajim sannan sai ya tofi sau uku a gefensa tofi ba sai ya fitar da yamu ba a gefensa na hagu kenan yayi sau uku a gefensa abinda annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya wannan sahabin kenan qala sai yace fa fa'altu dhalika sai na aikata wannan abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce ni fa azhabahu Allahu anni sai Allah ya tafiyar min da wannan waswasi din mafi girman abinda mutum zai yi idan yana fama da waswasi a cikin sallah shine neman tsarin Allah sannan kuma ya dinga addu'a na bude karatun sallah wanda aka rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallama idan kuma ya ji wannan waswasi ya zo masa sai ya isti'aza Allah madaukakin sarki da yayi masa